ga tambayoyi kamar haka. Malam, da fatan ka tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, ga sanarwa kamar haka. Akwai wata mata tsohuwa da ta rasu shekaran jiya, tana zuwa wannan tafsirin kullum. Malam, ai mata addu'a, a unguwan Tebur take. Sanarwa daga yan hizba. Allahu akbar. Kun ji da ita muka fara karatun nan, tana ma zuwa, amma ta rasu shekaran jiya. Allah ya fi mata, Allah sa ta huta. Da kun gaya mana sunanta da ya fi ai, a rubuto sunanta a faɗa don saboda abokanan zamanta su gane wace ce. Kuma da Allah ina buƙatar a cikin ɗalibai ku 'yan uwanta mata tsofaffi a wakilce ni, a samu wasu ku je gidan ku yi ta'aziyya, ku ce malam ne turo mu masa ta'aziyya. Idan Allah ya sa na samu dama na gane gidan, insha Allah zan je musu ta'aziyya. Amma dai ku ɗaliban mu ku fara zuwa, sannan duk wanda suka sani su je su musu ta'aziyya, a yi mata addu'a. Allah ya fi mata, Allah sa ta huta. Ya Allah ka sa zaman da muka yi da ita a nan gurin, Allah ka sa ta samu aljanna. Kuma wannan mata na mata murnan mutuwa a wannan watan Ramadan, ba mamaki ma tana azumi. Allah ya sa ta je a sa'a. Ya Allah, mu ma in za ka ɗauki ranmu, ka ɗauke mu muna musulmi masu imani, kuma ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka tsawaita mana kwana da za mu yi maka biyayya. Akwai wata yarinya da ta rubuto takarda, ta ce a bani na karanta a karatunmu na maza tafsir na dare, cewa mahaifiyarta ba lafiya, suna cikin wani yanayi, kuma an matsanta mata a gida, ta shekara kaza ba ta aure ba, gidansu sun ce lalle sai ta zo da miji. don Allah a sanar takardar nan idan an samu wanda yake son ta da aure, saboda iyayenta suna ganin ita ta ƙi ta kawo miji, ta ce kuma wallahi ba wanda ya zo. To mun karanta wannan takarda a wajen tafsirin maza, kuma alhamdulillah ina miki albishir, kin yi kasuwa sosai. Wallahi yarinyar nan abin mamaki, ta yi farin jini. Muna gamawa wani ya rubuto ya ce gashi nan malam ya miƙa wuya, ko bai taɓa ganin ta ba, kawai ko gobe ake so a ɗaura aure kawai. To kin ga wannan yarinyar, a ba sai an faɗi sunanta ba. Ok, wallahi wannan yarinyar ni kam na ta burge ni, don na ce musu na in sun isa waɗannan samarin masu Allahu Akbar, ga fili ga mai doki, wanda ya fito ni kuma zan ba da sadaki. To amma yanzu shawara, da in ba da sadakin nan da in hada kudin sadakin nan in sai mata dan gadonta, wanne ya fi? Amma ba ku da adalci, ba ku da adalci, ba ku da adalci. To dakata, ku dakata. To sadakin in aka bayar ba dai hannunta zai koma ba? Wato tunda dai ita ta bukata ko? Tunda ita ta rubuto takarda ta bukata, kamata yi ita za a taimakawa kenan. Gaskiya ni ma daga baya na gane cewa kai, anya na mata adalci. To bari zan gyara wannan fatawa, zan gyara bayanin kenan. Ai gwanda a dan sai mata dan gadanta abin nan, ko ba ka bane ba? Ka Allah sa albarka. To jiya shekaran jiya na sanar, jiya sai ga mai karanta tambayoyi na ya zo da takardu bum a hannun, sai ce malam yarinya fa ta yi kasuwa, duk waɗannan fa mabukata ne. Wallahi ai wannan mata ta burge. To muna neman ta, muna neman ta zo ta ga yan hizba a ɓoye, yawwa, saboda ka a mata hasada, yawwa, ta ga yan hizba. Do Allah ku yi mata addu'a, Allah sa ta dace. Kuma na faɗa na ce in Allah ya sa da bana, in dai mun gama bincike lafiya lau take, ba ta da matsala, kuma waɗanda suke neman ta lafiya lau ba matsala, sun shirya, to
to na ce a filin tafsirin nan da daddare auren dare za mu daura mata wallahi wani a gefe ya ce subhanallah auren dare kuma na ce to me a ciki dan an daura da daddare ai ba wani damuwa wallahi in dai sun yadda iyayenta da daddare za mu daura auren nan insha Allah. Dan ma ba a daura aure da mata ne, da nan zan kawo dauran auren mu daure ta mu wuce kawai. Amma dai Allah ya sa da ya kamata a shirya mata walima lafiyayya bayan sallah. Yawwa ku cakare ku je ku karya kashin kaza bababal ku gode wa Allah.